يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ أَيَّامًا مَّعْدُودَات فَمَن كَانَ مِنكُم مَّرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو لهدي منا شاوكوكو شاوكو رمضان نا هجرة دبو دا دالي هدو دا أربعين دا بيو كما وان دا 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 إشرين دا بير دا إبريل نا شكرة تا دبو بيو دا إشرين دا ميلادية. أتي غبا da darasin da muke gabatarwa na tafsirin alqur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, suratu yunus alaihi salam. Ajiya mun fara ita wannan sura din, kuma mun fara magana akan yanda Allah Ubangiji yake fadar irin girma da ikonsa
da kuma buwayar sa akan yanda yake zartar da al'amuran sa shine inda Allah yake gaya mana inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idnihi dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun a wannan aya Allah madaukin sarki ya ce ku sani cewa ubangijin ku shine Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda wanda shine ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin a cikin kwatankwacin kwana shida na lissafin ku mutanen duniya kamar yadda naga mana a lokacin ba yi rana da wata ba dan haka babu kwanaki din amma kwatankwacin yanda za a kaddarta shi din kamar a kwana shida ne thumma stawa 'ala al-'arsh sannan ya daidaita akan al-'arshi a bisa daidaitun da ya dace da shi yudabbiru al-amr shine mai jirkitar da al'amura mai tafiyar da su yanda yake so ma min shafi'in ba wani mai ceto illa min ba'di izni sai bayan iznin Allah wato sai Allah ubangiji yayi masa izini wannan kaga kamar ayan nan ce wacce kamar magana nan ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da yake fada cikin ayatul kursi inda yake cewa man zalladhi yashfa'u indahu illa bi izni babu wani wanda wane ne wanda zai iya yin ceto a wajen Allah in ba da izinin Allah ba kuma dama Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana yana cewa wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la sai wanda Allah ya yi wa izini yauma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu arrahman wa radiya lahu qawla kaga wannan ma yana maganar abin da yake ciki wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la sai wanda Allah ya yi wa izini wala yashfa'una illa liman irtada sai wanda Allah ya yadda yayi izinin sannan kuma shi kanshi ma cetan ba wani wanda zai iya yin shi wato abin da yasa aka kawo wannan saboda fadarsu da suke cewa wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna indallah waɗannan su ne masu cetonmu ga Allah a wajen Allah shine inda Allah yake gaya mana a baya a suratul an'am yana cewa wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka wato kaga ba magama su karbar cetonku ba famala na min shafi'in wala sadiqin hamim fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in waɗannan duka baki dai ba wani mai ceto wanda yayi sai ya ceto sai fa da izinin Allah sai Allah ya ba da dama a yi ceton sannan sai a yi ceto kuma shine sai Allah ya karba in ya ga dama shine sai ya ce ma min shafi'in illa min ba'di izni zalikumullahu rabbukum fa'budu wannan fa shine fa Allah ubangijinku fa'buduhu ku bauta masa domin shine kadai ya cancanta a yi wa bauta wani duk ba shi ba to bai dace a mar bauta ba afala tadhakkarun yanzu ba za ku wa astu ba ba za ku zama kun wa astu daga wannan abubuwa da Allah ubangiji yake gaya muku ba to sai Allah ya ci gaba da gaya mana a aya ta gaba yace ilaihi marji'ukum jami'an wa'dallahi haqqan innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu liyukhrijal ladhina amanu wa 'amilus salihati liyajzi alladhina amanu wa 'amilus salihati bil qist والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب اليم بما كانوا يكفرون الله ا cikin wannan aya yana cewa ilaihi marji'ukum jami'an makomar ku baki daya ga Allah madaukin sarki take to kaga anan wajen Allah yana nuna cewa tunda makoma baki daya wajen shi za ta koma babu wani wanda ya isa ya ceto sai da izinin sa shine yake jirkita al'amari shine ya halicci rana ya halicci wata ya halicci dare ya halicci wuni to tunda haka ne kuma makomar ku gare shi take to kaga kenan dole ya kamata a yi biyayya ga wannan tunda komai naku yana hannunsa ba abin da ya kamata ku fita ba inda za ku iya fita daga cikin abin da yake kudura da iko na Allah da irada na Allah madaukin sarki to shine sai ce ilaihi marji'ukum jami'an makomar ku baki daya zuwa gare shi ne Allah wa'dallahi haqqan wannan fa alƙawarin Allah ne na gaskiya wato abin da yake nufi da alƙawarin Allah na gaskiya shine ya tabbatar da cewa kowa yayi wa kowa alƙawari sai ya koma wajensa innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu
shi Allah Ubangiji shine yake farar halitta ya kage ta ba tare da wani yayi ya gani ba kuma ba tare da an taba yi ba balle a ce wani ne shi kwaikwayon wani yayi shine inda malaman tafsir suke cewa min ghairi misalin sabaq ba tare da wani misali ba wanda ya rigaye shine yabda'ul khalqa yake farar halitta summa yu'iduhu sannan ya sake maimaita halitta din liyajziya alladhina amanu wa amilus salihati bil qist dan ya sakawa mutanen da suka yi imani suka yi aiki nagari suka yi nagartaccen aiki ya saka musu bil qist da adalci wato ya basu sakamakon aikin da suka yi na adalci walladhina kafaru su ko wadanda suka yi kafirci lahum sharabun min hamimin akwai wani abun sha na tafasasshen ruwa wanda za a basu wa azabun alimun da azaba mai radadi bima kanu yakfurun saboda dalilin kafircin su to a wannan aya Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa makoma baki daidai zuwa gare shi take dama an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mu ga Allah muke kuma gare shi za mu koma ilaihi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun makomar ku baki daya gare shi take kuma zai ba ku labari na abunda kuka kasance kuna aikatawa yace summa ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fi ma kuntum bi takhtalifun makomar ku a gare ni take zan yi hukunci tsakanin ku kuma a wani wajen yace ilayyal masir makoma gare shi take kai dukkanin al'amurra ma wajen sa ake bai da su wa ila llahi turja'ul umur dukkanin al'amurra wajen sa kawai ake kai su ala ila llahi tasirul umur so kenan Allah Ubangiji ilaihi marji'ukum makomar ku baki dai zuwa gare shi take jami'an baki dayan ku wa'da llahi haqqan wannan alƙawarin Allah ne na gaskiya shi ma an yi masa masdari ne an yi nasban sa ma'anarsa sai a ce wa'ada llahu dhalika wa'dan wa haqqaqahu haqqan Allah Ubangiji ya alƙawarta wannan abu kuma haƙiƙa ya tabbatar da shi cewa alƙawari ne wanda ba zai tashi ba kuma ya tabbatar da shi tabbatarwa shine wa'ada llahi haqqan akwai wata qira'a da aka karanta shi da tace wa'adullahi haqqun ba wa'adullahi haqqa ba wato kaga isti'nafi zai yi wannan alƙawarin Allah na gaskiya ne innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu shi Allah madaukakin sarki shine yake farar halitta sannan kuma ya maimaita ta dama shine badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun shine mai kagar sama da ƙasa duk lokacin da ya so zartar da al'amari kawai zai ce mashi ya kasance ne sai kawai ya kasantu ba aiki bane irin wannan naka wanda sai ka sha wahala ka bi hanyoyin tabbatuwarsa ka bi yanda za a yi shi ka nemi shawarwari na masana da ƙwararru da me a'a shi Allah Ubangiji da ya so abu ya faru sai mar zai ya faru din shikenan sai ya faru shi yasa wasu malamai suke cewa wai wannan lahudin ma kanta ita kanta bakuwa ce idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu to wannan lahudin da ake cewa ita ma bakuwa ce saboda ba a riga ya tabbatan ba balle a ce masa lahu fa inna ma yaqulu kun kawai fa yakun shikenan da ya ce kawai abun ya kasance shikenan kawai sai ya kasance to wannan wa'adallahi haka innahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu shine yake farar halitta kuma ya maimaita ta wa huwa alladhi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi Allah yana faɗa yana cewa shine wanda yake kagar halitta ya fare ta sannan ya maimaita ta maimaitawar ma ai hatta fi sauki a gare shi in ma sauki ne kaman yanzu ai duk abin da aka ce kai baka taba yi ba in ka gwada kai wahalar da zaka sha gobe in ka zo zaka ƙara maimaitawa zaka ji ta ragu jibi in ga zo zaka ji ta ragu haka dai haka to shine sai cewa huwa ahwanu alaihi maimaitawar ma yafi sauki gare shi innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa amilus salihati dan ya saka ma waɗannan mutanen da suka aikata aiki na gari ya saka musu bil qist da adalci yaya ne sakawa da adalci
Allah madaukin sarki kamar yanda ake riwaya ana cewa idan ya shigar da ƴan aljanna aljanna ya ba su duk abubuwan da ya ba su na ni'ima zai kira su yace ya ku ƴan aljanna kun gamsu za su ce ta yaya ba za mu gamsu ba ya ubangiji bayan ka ba mu kaza kai mana kaza kai mana kaza kai mana kaza kai mana kaza yace ku duba dai ku gani ba wani abu wanda kuke bukata su ce babu wani abu wanda muke bukata face sai kai mana ka riga kai mana shi yace to akwai abu guda daya da ya saura har yanzu ban muku ba yace me wannan ya Allah muna so to ka babu yace yarda ta bazan kara fushi da ku ba shine inda Allah yake cewa waridwanun minallahi akbar bayan ya kawo jannatu masakinu tayyibatin fi jannati ad sai yace waridwanun minallahi akbar amma yardar Allah tafi idan Allah ya yarda ba yanda za a yi zamanto am canza am babe kullun abinda muke magana wai ai da Sheikh Ibrahim ya sai yake cewa walawla iltizazun fil jinani binurihi lama hanna nahwa alkhuldi kullu mubassari yace da ba dan jin dadin da za a yi aljanna ba da hasken annabi Muhammadu bane da ba wani mai hankali da basirar da zai je yana ma shaukin shiga aljanna saboda to ai ba ta da tabbas in manzon Allah baya ciki ba wata ni'ima tabbatacciya in manzon Allah baya ciki saboda ba wanda yake da tabbacin Allah ba zai kunyata shi ba sai annabi Muhammadu kadai yauma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu ranar da Allah baya kunyatar da annabi da mutanen da suke tare da shi ya zo ya tara ku a aljanna daga baya ya ce ku fita ko mai kokari a cike ta to ai Allah ba kai kace khalidina fiha abada ba zai ce eh ni nace kuma yanzu nace a fita sai me da umarni na biyu ake amfani ai ana cewa wai da Allah ya halici iblis ce masa ya karka yi wa kowa sujada sai ni daga baya kuma yazo ce wa annabi adamu sujada sai to bayan ka ce kanna wa kowa sujada ai ni nace kuma yanzu ai wannan din in umarnin ne ai na biyun shi za a dauka saboda haka ya tara ku aljanna ya ce kuma a fito sai me to amma in annabi yana ciki to Allah baya kunyatar da annabi to shine ka samu shiga kenan a ciki saboda haka in ka shiga aljanna ba kaga ka hadu da manzon Allah ba to akwai sauran aiki akwai sauran aiki wannan kadai azaba ce ya zama ka shiga aljanna ba kaga manzon Allah ba ai akwai wanda aka tambaya aka ce sifanta mana ni'imar aljanna yace manzon Allah yana ciki sifanta mana ni'imar aljanna a takaice yace manzon Allah yana cikin ta shine babbar ni'imar da tafi kowace ni'ima a ka shiga aljanna ba ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ai azaba ta tabbata kuma a gare ka a cikin rahama ba ai wannan haka yake saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah da yace zai saka wa mutane waɗanda suka shiga aljanna waɗanda suka yi imani ya saka musu bil qisti da adalci shine abubuwan da suka yi zai ba su aljanna kuma yace sakamakon abinda suka aikata watilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun wannan ita ce aljanna wacce aka gadar muku da ita saboda abinda kuka aikata amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ga mana a hadisi yana cewa ba ɗaya daga cikin ku da aikin sa zai shigar da shi aljanna suka ce har kai ya manzo Allah yace hanni din sai dai fa in Allah ne ya lullube ni koko ya mamaye ni da fadalarsa da baiwarsa yace to wannan fa shine to ka ji fa manzo Allah ma yake fadar wannan magana shi sa Allah subhanahu wataala yace bayan ya basu yace to kun gamsu su ce ya za a yi ba za mu gamsu ba duk abinda muke nema da abinda muke tunani ka mana dan an ce aljanna a ciki akwai mala ainur ra'at wala udunun samiat wala khatara ala kalbi bashar ido bai taba gani ba kunne bai taba jin labari ba zuciya bata taba tunani ba sai ka ganshi a aljanna in ana baka labarin aljanna kawai abinda zaka sa ya dauke shi imani haka in ana baka labarin wuta kawai abinda zaka sa ya dauke shi imani amma hankali da tunaninka da zuciyarka da kwakwalwarka da hangen nesan ka duk yana takaicewa a nan wajen Allah ubangiji yana baka labarin wuta zaka daina cewa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hal yazuqul azab
aikin da ake kenan da an sa wutar ta cinye ya canza musu fata ya sake maidawa ta ƙara cinyewa ya canza fata da aikin fa kenan ba Allah Allah ne la yamallu hatta tamallu baya gajiya to wannan kadai sai ka sawarta ya abin zai kasance inda a ce dan adam ne sai a ce to wake wahala anan wanda ake sa ko mai maidawa ya ƙara gyarawa ya maida to Allah ne babu babu wannan abu sifa ta gajiyawa mustahiliya ce a haƙƙin Allah madaukin sarki gajiya ta kuce ɗan adam ta kuce fararru shi ko kadimi ne azali baqir saboda haka ba zai gaji ba to wannan sakawar da zai shine ya ba su yardar Allah idan ya ba su yardar Allah to wannan yardar Allah ita ce tafi waridwanun minallahi akbar Allah ya yarda da mu idan Allah ya yarda da kai to sai sa albarka a bayanka Abu Nu'aym al-Asfahani yana riwaya a cikin Hilyatul Awliya daga Wahb ibn Munabbah yana cewa cikin wasu irin wahayin da ake wa banu Isra'ila wani annabi daga cikin su Allah yana ce masa inni iza uti'tu raditu wa iza raditu baraktu wa laysa li barakati nihaya wa iza usitu غضبت واذا غضبت لعنت ولعنتي تبلغ السابعه من الولد يتي ني اذا اكاي بييا اغريني سي ان يردا اذا نا يردا سي ناي البركه البركه تا كو باتا دا اياكا باتا دا اياكا يسي اما ان ان سابا مون سي ناي فشي اذا ناي فشي سي ناي تسينوا tsinuwa ta ko tana samun da na bakwai tabi fa jika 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 ba wai dan mutum number 1 2 3 zuwa na bakwai ba ba wannan ba dan ya haifi da shi ma wannan dan ya haifi da wannan dan ma ya haifi da wannan dan ma har na bakwai sai tsinuwar da aka yi wa wancan kakan na farko tana iya safar su so kaga wannan duk da ana magana ana cewa to mu dai al'ummar mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah cewa wala tazir waziratun wizra ukhra to muna fata wata kila abun ya zama yayi sauki akan haka amma dai wannan kaga yana nuna togaciya da tsawatarwa akan yanda ake bin abu akan haka to Allah zai saka musu bil qisti da adalci wallazina kafaru wadanda suka yi kafirci kuma lahum sharabun min hamimin suna da wani abun sha min hamimin na tafasasshen ruwa wannan tafasasshen ruwan nan Allah abun shan nan nasu Allah Ubangiji ya gaggaya mana shi a gurare daban-daban wanda ko ina zaka ji salan yanda yake na abun shan mutanen wuta yana canzawa daga wani yanayi zuwa wani yanayi wanda kowane yanayi ya canza zaka ga bashi da kyau kaga nan wajen Allah subhanahu wataala yace lahum sharabun min hamimin suna da abun sha na tafasasshen ruwa wannan abun shan nan na tafasasshen ruwan nan in kana so ka ji irin kalar aikin sa da yake yi to sai ka je suratul qital Allah sai yace wasu kuma an hamiman faqatta am'aahum da aka shayar da su ruwan nan tafasasshe sai da ya tsitsinka kayan cikin su haka fa yake yi ba akwai Allah ya sake mana labarin sa yace wa in yastagisu yugathu bima in kal muhli yashwil wujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa akahfi anan abun da yake magana yana cewa in suka nemi a ba su ruwa sai a ba su ruwa wani ruwa kamar tafasasshen mai yashwil wujuh yana soye fuskar su ruwa ne za a ba su su sha amma in suka dago sai fuskar ta kwabo ta fado ciki saboda zafin da yake cikin wannan ruwan yashwil wujuh bi'sa ash-sharab shi kansa Allah da yayi abun sai da yace tir da wannan abun sha wa sa'ad murtafaqa kaga nan ma kaga wannan nau'in ne akwai wani waje inda yake cewa fallazina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihimul hamimu yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kaga nan kuma ka kalar da yazo qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim ana zubo shi daga saman su yusharu bihi ana soye ma fi butunihim abinda ke cikin cikin su wal julud da kuma fatar su kuma bayan haka sannan kuma ga wata guduma min hadidin tabakin karfe wacce za a ci gaba da kwabdar su da ita ana cewa ku sha mana
haka nan abincin su shi ma Allah ya gaya mana falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kulu illa al-khati'un qayaci ake ba su a ce su ci inna shajaratal zaqqumi ta'amul asim kal muhr taghli fil butun ka ghali al-hamim kamar yanda ruwa yake ta farfasa ko mai yake ta farfasa haka ake ba su su ci to kaga wannan ma ba karamin abu bane sannan kuma a wani waje Allah ya ce wannan ruwan da yake zagwanyewa daga jikin su sakamakon kunar da ta same su shi ake tarawa kuma a ba su su sha shine idan Allah yake cewa min wara'ihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusighu wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi 'adhabun ghaliz kaga wannan shi ma abinda wannan yake magana akai gashi abinda za a ba su ruwa ne kamar ruwan kurji kamar ruwa na miki haka za a tattara shi a wajen su kuma nan a ba su sha kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana hadhihi jahannamul lati yukazzibu biha almujrimun yatufuna bainaha wa baina hamimin an shi ma magana ne akan wannan fasharibuna alaihi min alhamim fasharibuna shurbal him hadha nuzuluhum wannan duk labarin abinda za a ba yan mutane duk akan fasarar lahum sharabun min hamimin din saboda haka wutan nan wallahi kamar yanda manzo Allah yake faɗa fattaqun nara walau bi shakki tamra koda da tsagen da biro in ka san zaka bayar ya tseratar da kai daga wuta wallahi kai kokari kai wannan haka yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana wanda hadisin da muslim yake riwaya da isnadin ma zuwa ga adi ibn hatam at-ta'i radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wayanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wayanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nar fattaqu an-nara walau bi shikki tamra manzo Allah yake cewa babu wani mutum ɗaya daga cikin ku face sai Allah ya tsayar da shi gaban sa shi da shi su yi magana babu dan tafinta mai fasara me wannan yace zai duba daman sa ba abinda zai gani sai abinda ya gabatar na aikin sa ya zuba hagun sa zai ga ba abinda yake gani sai abinda ya gabatar na aikin sa zai duba gaban sa zai ga ba abinda yake gani sai wuta ce take ta farfasa ce dan haka ku ji tsoron wutan nan koda da tsagin da bino ce Allah ya kiyaye mu daga wuta kun ji wannan abun sha ne fa kadai ku kalle yadda muka yi ta kewayawa cikin alkur'ani muna nemo ayoyin da duk suke da tada hankali wajen abun shan mutanen wuta sun fa ce a basu ne wai ruwa su sha wa in yastaghifu yughafu bima in kal muhli ruwa ne za a basu kaman tafasasshen mai yashwil wujuh yana soya fuska to Allah subhanahu wataala yake cewa wallazina kafaru lahum sharabun min hamim daga tafasasshen ruwa wa azabun alimun kuma da azaba mai radadi bima kanu yakfurun saboda dalilin kafircin su an ce badin ta bima kanu sababiya ce wato bi sababi kufrihim saboda dalilin wannan kafircin nasu da suka kasance suna aikatawa to shine sai Allah subhanahu wataala shi ma ya musu wannan akai a ciki to wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abun da yazo ya gargade su kenan akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa ka inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid ne fa haka ne me gargadi gare ku a gabanin azaba mai tsanani wacce za ta zo kuma tilas za ta zo domin wa'adallahi haqqa alƙawarin Allah gaskiya ne ba yanda za a yi canza ba zai saba ba to dan haka ya kamata wallahi kaman yanda ake magana ana cewa lalle hakika wanda duk yake da koda kwatankwacin kwayar zarra ta imani ba zai dawo ma wuta ba kaman yanda hadisi ya faɗa ku duba ku ga koda kwatankwacin kwayar zarra ta imani in akwai a zuciyar mutum ku fito da shi ba zai dawo ma wuta ba amma a karan farko din nan a wurga da mutum a wuta
wallahi wannan abun ba abun so bane. So dan wanda dan karamin dan wuta ba shi wanda zai shekara kamar 500 sana'a fito da shi ya shekara 500 a sana'a jefa shi a ma'ul hayat a jefa shi a miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin panel beating din sa imana a sa shi a alkausara a wanke shi a waye a gaggara shi dai sannan a samu a kai a ciki inda ba dan ma babu tsegumi a aljanna ba ai da arin kazin dan sa kenan ko ai da arin kazin dan sa a ci an su hana ne ai da ai wallahi ko shekara shi 500 ai a cikin sama babu tsegumi duk wata rikita da a ciki shike wannan za'ana ma fi sudurihim min dillin ikhwanan ala sururin mutaqabil shike da an gama wannan lalatar a duniya tsegumi gulma wani yi da mutum kushe hasada kyashi gunewa duk an bar shi a duniya duk kayan duniya ne wannan an kyale ma duniya abunta saboda haka ya kamata a kiyaye wuta Allah ya kiyaye mu ya tsare mu daga wuta na'am huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون أولنا آية الله مدعوك ينسلك يكي هو الذي جعل الشمس ضياء shine wanda ya sanya rana ta zama diya'an mai haske irin na kyalkyali wal qamara ya sanya wata ya zama nuran mai haske irin na ruwa haske irin wannan na fari wa qaddarahu ya kuma kaddarta shi manazila masaukai daga wannan sai wannan li ta'lamu adada sinina dan ku gane dan ku san adada sinina yawan lissafin shekaru wal hisab da kuma lissafi na kirge ma khalaqa Allahu dhalika Allah bai halicci wannan abun ba illa bil haqq sai da gaskiya nufassilu al ayati Allah yace muna rarrabewa ayoyi ne liqaumin ya'lamun ga mutanen da suka zama masu sani wadanda suke gane me muke nufi da abin da muka fada wannan shine fasara هو الذي جعل الشمس ضياءا كما yanda muke magana akai muna cewa wannan diya'an dinnan haka qurra suka karanta amma kaman yanda ash-shatibi yake cewa wa haythu diya'an wafaqa al-hamzu qumbula wa haythu diya'an wafaqa al-hamzu qumbula diya ta cikin al-qur'ani duka to in tazo waje to hamza ce take haduwa da qumbul a wajen wato akwai riwayar da aka yi daga Ibn Kathir kenan wacce qumbul yayi da cewa dhi'an maimakon dhi'an duk da cewa suka yi a wannan ya din asalinta a ginin kalmar ai wauce saboda haka dhi'an ne dhi'an sai aka maida wau din ta koma ya saboda zai yi nauyi a baki bayan kasra ta zo bayan sa shine maimakon ya zama diwa'an sai aka ce ya zama diya'an shi yasa suka ce a lugance bai yi ba har nake gaya mana almajiran albazzi daya abokin riwayar qumbul din daga Ibn Kathir suna yi wa almajiran qumbul dariya akan cewa kun dauki wani harafi kuna fadarsa wanda luga baki daya bata yadda da shi ba saboda haka ba a cewa diya'an walaqad atayna Musa wa Haruna al-Furqana wa diya'an wa dhikran lilmuttaqin da kuma ya'tikum bidiya man ilahun ghayrullahi ya'tikum bidiya afala tasma'un da kuma huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wadannan duk shi qumbul in yazo sai ce diya'an haka ake yin shi so shine inda shi Shafi'i yake magana wannan wa haisu diya'an wa faqal hamzu qumbula to shine anan Allah ubangiji yake cewa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an shine ya sanya rana ta zama tana da kyalkyali na dau'u din nan zaka iya cewa ba'a yudhi'u dau'an wa diya'an kaman sama yasumu sauman wa siyaman to haka wazanin sa yake so shine sai yake cewa shine ya sanya wata rana ta zama
mai wannan irin kalar hasken a cikin wannan yanayin Allah Ubangiji ya bada hasken rana ya zama mai kama da jaja ya bada hasken wata ya zama mai kama da fari haka wannan saboda idan ka kalli hasken rana zaka ga hasken ya fi tayar da hankali koko hasken farin wata ya fi kwantar da hankali fiye da hasken rana saboda wannan Allah Ubangiji shi dama shi yace waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayatal layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab kaga wannan ma Allah Ubangiji yana nuna cewa ya halici wuni ne dan ku tashi ku yi fafutuka ku je ku nemi abinci ku je ku nemi arziki ku je ku nemi duk abin da za ku yi saboda haka idan rana ta fito ko ka shiga daki sai kaga haske idan dare yayi ko ka kunna wuta sai kaga duhu to shine fa mahauna ayatan layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan kuma wannan hasken sai Allah ya yi shi wannan diya wannan kuma yace masa nur shi diya wanda hasken sa yake da kyalkyali zaka ga ko kure ido zaka yi da hasken da yake da farin nan da hasken da yake da jannan sai kaga wannan yafi maka kau a ciki Ibnu Abbas yace in kana so ka gane gwanintar Allah sawwara wa ranka cewa hasken da yake fitowa da rana ayo shi da daddare da duk zai zama babu dare sai rana za a yi ta cewa in kuma kana so ka gane hikima ta Allah sawwara wa kanka irin hasken da farin wata yake yi ayi shi da rana da duk zai zama darare ne suka jajjonu babu wuni to haka Allah Ubangiji yake yi amma tunda shi Allah Ubangiji shine yake tafiyar da komai a cikin komai saboda haka yulijul layla fil nahari wa yulijul nahara fil layl yukawwirul layla ala an-nahari wa yukawwirun nahara ala al-layl faliqul isbahi wa ja'ilul layli sakanan duk Allah Ubangiji shine yake yin aw faliqul isbahi wa ja'alal layla sakanan Allah Ubangiji shi yake yi ya shigar da wannan ya shigar da fitar da wannan ya koko yace yugshil layla an-nahar sai ya lillibe dare da wuni ko ya lillibe wuni da dare to Allah Ubangiji ya sanya rana ta zama diya'an haske na kyalkyali wal qamara nuran ya sanya kuma wata shi kuma ya zama haske ba irin wancan na tada hankali ba wa qaddarahu ya kaddarta shi anan malaman tafsir sun yi dogaye maganganu anan suka ce wa qaddarahu manazila asalin sa wato yace wa qaddarahu ya kaddarta shi faja'alahu manazila sai ya sanya shi watan manazila manzila ana yin ta wajen guda 28 na wata daga nan ya tashi zuwa nan ya kwana can ya tashi zuwa nan ya tsana nan wallahi Sheikh radiyallahu anhu ya rubuta littafi har kashi biyu akwai al-hisabul falaki akwai kuma ad-durar wal yawaqit shi ma wadannan duk akan wadannan lokuta din da wannan hisab din da wannan manazil din da wannan buruj din dukkanin su yayi talifi akan su to Allah Ubangiji anan sai ce wal qamara wal qamara nuran wa qaddarahu ya kaddarta shi wata din ya zama manazila Allah ya ce wai bi an ja'ala lahu manazila ya sanya masa masaukai daga nan zuwa can daga can zuwa can abinda yasa yace haka lita'lamu dan kusan adada sinina yawan shekaru saboda ana yin sinai da shekaru na watanni kwana wal hisab da kuma lissafi na jimloli da lissafi na kirgenku wannan an ce wa qaddarahu dinnan da watan kadai ake da wata din kadai ake domin Allah Ubangiji ya fada ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu ko kuma wal qamaru inji yanda nafi'u yake karanta wal qamaru qaddarnahu manazila hatta adaka al urjunil qadim amma asim yana cewa wal qamara qaddarnahu manazila hatta adaka al urjunil qadim saboda haka kaga anan sai yace wal qamar shi wata qaddarnahu manazila mun kaddarta shi ya zama manzila saboda haka daga wannan yanayin da yake tun yana dan karami yayi ta hawa har ya kai ga ya cika daga nan kuma yayi ta baya har ya kara siriri cewa hatta adaka al urjunil qadim amma kuma
kowane hanyarsa daban la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara walal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun to anan wajen sai wasu suka ce saboda haka da Allah ya ce wa qaddarahu manazila da wata din shi kadai ake banda sauran wannan din a ciki wasu kuma suka ce a wato abinda ake magana akai wa qaddarahuma shine takdirin wa qaddarahuma ya kaddarta su su biyin amma saboda fasaha ta iya magana ta Allah madaukakin sarki da kuma ijazi da ikhtisar sai Allah subhanahu wataala sai ya ce wa qaddarahu saboda haka wannan qaddarahu din damirin yana komawa zuwa ga ranan da wata suka ce ai a cikin alqur'ani Allah madaukakin sarki ya fada yana cewa wa idara au tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka tijaratan aw lahwan sai aka ce in faddu ilaiha ba ilaihi ma ba saboda haka kaga wannan sai ka fahimci ma'anar daga wannan kenan shine menene wani mawaki da laraba suke cewa wai nahanu bima indana wa anta bima indaka radin wal amru mukhtalifu nahnu bima indana wa anta bima indaka radin kaga nahnu bima indana raduna wa anta bima indaka radin wal amru mukhtalifu amma sai Allah sai aka ce ai nahnu bima indana wa anta bima indaka radin wal amru mukhtalifu to abisa ga wannan tsarin ne wa izara aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha sai su zama sun kora sun ruga da yawa wajen wannan abun kaga sai aka ce ilaiha ba ilaihi ma ba to a bisa ga haka ne Allah anan wajen yace wa qaddarahu manazila yana nufin su biyu din wa qaddarahu ma manazila rana da wata din li ta'lamu adad as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq ai wannan abun Allah bai halicce shi da wani abu ba sai da gaskiya inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari لآياتٍ لأولي الألباب إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون وأنا دكا ننسى أقوي آيويني قوات أن دسكة زوما سي إيماني كما سنة الله أبنجدي يا غايا منا يناتي وا إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا الله وننفى بك هل تشيش دموا سابا حتى هل تركما أي با من يتدموا سابني الله سبحانه وتعالى ينتيوا أفحسبتم أن ما خلقناكم أبثا وأنكم إلينا لا ترجعون ينانون تيوا شمتن أن هل تشيش نيحك كوي yana tunani ayahsabul insanu an yutraka sudan za a barshi haka kawai saboda haka Allah madaukakin sarki yana nuna mana wannan abun ne dan mu kalli ayoyin sa qul unzuru ma za fi samawati wal ard wama tubni al ayat wan nuzuru an qawmin la yu'minun ayoyi da wannan gargadin ba sa magani ga mutanen da basu imani ba Allah ya nuna mana a cikin zai nuna mana ayoyi a cikin halittar mu sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim وفي الارض ايات للموقنين وفي انفسكم افلا تبصرون افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والارض مددناها والقينا فيها رواسي وانبتنا فيها من كل زوج بهيج تفسيره وذكرى لكل عبد منيب افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت ودنا دي ايوي ني مدي بس هكا كركم ما ستفي wannan eh amma dai duk ayoyi ne wanda suke nuna cewa fa ana so ka fahimci baiwa da girma da matsayi da kuma irin iko da ƙwarewa da isa ta Allah madaukakin sarki a cikin abin da yake saboda haka Allah subhanahu wataala anan wajen yake gaya mana ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq Allah bai halicci wannan abun ba sai da gaskiya nufassilul ayati mafi yawan qurra'u sun karanta shi da nufassilul ayati shine inda nake gaya mana ash-shatibi yana cewa nufassilu ya haqqin ulan sahirun zuban wa haythu diya'an wafaqa al-hamzu qumbula nufassilu ya
nufassilu dinnan ya ake kawowa haqqin wajen ibnu kasir da abu amr ulan da kuma hafsu a riwayar da yake daga asim saboda haka ibnu kasir da abu amr da hafs akwai yaqubu yaqubul hadrami shi ma yana haka yake karantawa to saboda haka anan wajen wadannan dukkanin su suna cewa yufassilu yufassilu haka suke karantawa su kuma sauran qurra'u su kuma suna cewa nufassilu saboda haka yanzu a musafin da yake gaban ku tunda hafsun al-asim ne za ku ga ya sa yufassilu to saboda haka a riwayar da hafsu yayi daga asim da ibnu kathir da abu amr da yaqub al-hadrami duk suna cewa yu da ya yufassilu al-ayati akwai wata qira'a wacce bata cikin sab'iyya wacce take karantawa da tufassalu al-ayatu tufassalu al-ayatu liqaumin ya'lamun ga mutanen da suka zamanto ya'lamuna suna hankalta suna gane abinda Allah Ubangiji yake fada na'am inna fi ikhtilafil layli wan nahari wama khalaqa Allahu fis samawati wal ardi laayatin liqaumin yattaqun inna fi ikhtilafil layli wan nahari wama khalaqa Allahu fis samawati wal ardi laayatin liqaumin yattaqun Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan cewa inna fi ikhtilafil layli wan nahari a cikin musaya wadda dare yake yi da rana yanzu nan zaka ga muna kallon haske muna nan sai mu ga duhu ya shigo rana ta tafi dare ya shigo shine yulijul laylan nahar koko yulijul layla fil nahari wa yulijul nahara fil layl yana shigar da dare a cikin wuni ya kuma shigar da wuni ko rana a cikin dare koko yace yulijul laylan nahar kawai sai kawai ya lullube dare da wuni ko ya lullube wuni da dare yukawirul layla ala an-nahari wa yukawirul nahara ala al-layl yana iya lullube dare ya zama ya lullube wuni ya kuma lullube wuni ya zama ya shigo haka faliqul isbahi wa ja'ilul layli sakana haka Allah ubangiji dai yake yi to amma yayi haka ne dan ya sanya wannan abubuwa ku gane cewa mutumin Allah Ubangiji mai wannan halitta wanda yake da ikon ya sa ƴan aljanna aljanna wanda yake da ikon ya sa ƴan wuta a cikin wuta kuma ya azabtar da su nan wajen fada su da muke magana da muka ce lahum sharabu min hamimin din da muke magana akan abun shan su abun shafa ne kawai in an koma wajen abinci daban azaba ce wajen kwanciya daban lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash kaga nan wajen kwanciya ne Allah har cewa yake la yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghasaqa aw ghasaqa kaga ni hadha fal yazuquhu hamimun wa ghasaq aw ghasaq duk wannan duk ƙari ne ma akan wancan sharabu min hamimin din nan to wanda yake da iko akan wannan abun shine yake da iko a bisa jirki ta wuni da rana shine yake da iko a bisa halittar wata da irin kalar wannan haske da muke gani mai fari da kuma rana da irin kalar wannan haske da muke gani mai ja to a cikin sassaba wannan ta dare da rana da yake yi muna ganin dare rana sai mu ga dare ya zo muna ganin dare sai mu ga gari ya waye wama khalaqa Allahu fis samawati wal ardi da abinda Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasa la ayatin liqaumin yattaqun akwai ayoyi ga mutanen da suka zama masu tsoron Allah sai mai tsoron Allah ne zai gane wannan abun wani abu ne Allah Ubangiji yake nufi da shi a cikin wannan waɗannan ayoyin dukkanin su baki daya saboda ma'anar su da ta zamanto mafi bayyana shi yasa zaka ji babu riwayat da yawa a cikin su saboda kawai in ka kalla zaka ga abubuwa ne ake yi baro baro kuma ana so ka kalla ka gani ka gane sabawar dare da wuni wani abu ne na Allah Ubangiji madaukin sarki amma fa ga mutanen da suka zamanto suna jin tsoron Allah sune kadai za su iya gane cewa au ashe da Allah Ubangiji ya kawo kaza ya tafiyar da kaza so yake yi mu lura da wannan mu gane cewa yana da iko yana da kudura yana da mushi'a yana da irada duk abin da ya ga dama kuma haka zai na'am innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati ad-dunya wa tuma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun na'am Allah Ubangiji da ya maganan inna fi ikhtilafil layli wan nahari
وما خلق الله في السماوات والارض anan wajen shi yasa sai malamai suka ce kaga wadanda suka yi qira'an nan da ya suka ce yufassilul ayati Allah shine mai rarrabewa ayoyi wannan rarrabewar kaga sai ce yufassilul ayati to idan zaka kalli can baya zaka ji Allah ya ce ma khalaqallahu zalika illa bil haq kuma sai ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqallahu fiska ga damirin yana nuna cewa na ghaib ne saboda haka sai ke cewa yufassilu in an ce haka Allah ubangiji shine mai rarrabewa to su kuma wadanda suka ce nufassilu suka ce a abinda ake nufi bayan an gama wannan sai kuma Allah ubangiji yace to kuma mu ne muke rarrabewa ayoyi saboda ma Allah subhanahu wataala shine ke jirkita ayoyi yake dama ya ga mana a cikin alqur'ani yace kowane irin misali na kawo shi ko menene walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal fa aba aktharun nasi illa kufura walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala a cikin wannan ayoyi guda biyu za ka gansu masu kama da juna yana magana akan mu ne muka rarrabe ga mutane a cikin wannan alqur'anin da kowane irin misali walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal fa aba aktharun nasi illa kufura a cikin isra'il mutane mafi yawan mutane sai suka ji suka ce sai kafirci zasu a cikin kafi yace walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala mutum mai matukar jayayya ne babu wanda ya kai mutun jayayya a cikin duk halittar Allah to Allah ubangiji bayan ya kawo wannan misalan ya rarrabe su ya aje su kenan sai ya ce to kuma zan ƙara ba ku wani misali ga wani abu innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya watma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun wadannan mutanen da la yarjuna liqa'ana ba sa fatan gamo da mu wadannan wanda ba sa fatan gamo da mu dinnan wai abin da ake magana akai shine fatan su na samun wani abun kirki a wajen mu ya kare ba wai ba sa wannan ba su da kauna raja din su ya kare saboda sun san can ba za ta yi kyau ba wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina malaikatu aw nara rabbana kaga wannan yana magana akan cewa su ma ba sa fatan haduwa ga ubangijin su saboda in an hadu haduwar ba za ta yi kyau ba shine Allah ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana wadanda ba sa fatan gamo da mu dan sun san gaman ba zai kyau ba waradu bil hayati ad-dunya sun yadda da rayuwar duniya watma annu biha sun nutsu da ita wal ladhina hum an ayatina ghafilun da kuma wadannan wadanda su ne suka zama daga wajen ayoyinmu sun zama masu bijirewa masu rafkanuwa a kanta a wannan abun an ce an ayatina dinnan yana nufin ayoyinmu da suke sararin duniya kamar wannan kulun zuru ma za fi samawati wal ardi dinnan wa ma tugnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun koko afalam yanzuru ila sama'in nan da su wa fi anfusikum afala tubsirun wa fil ardi ayatun lil mu'minin wa fi anfusikum afala tubsirun wadannan ayoyin da Allah ubangiji yayi magana akai da Allah yake magana a cikin cewa wadannan dukkanin su ayoyi ne na Allah madaukakin sarki to wadannan su ba sa kula da su sun rafkana daga wajen su wani kauli kuma aka ce a'a wato duk wani abu na gaskiya ba ruwan su da su duk abin da ya shafi lahira ba su san shi ba shine inda Allah yake cewa ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun wa hum an al-akhirati hum ghafilun sun san zahirin abun duniya rayuwar duniya duk yanda za a yi a juya kaza ya koma kaza a yi kaza ya yi kaza in na duniya ne sun sani amma da an zo lahira sun rafkana akan wannan mutum ne zaka je yana magana ana maganar wannan akai an ce ai da Allah ayar qur'anin nan ce ku duba ku gani ya iya karanta jarida ya iya karanta novel ya iya karanta dukkanin abin da za a karanta ya iya karanta text yanzu abin da zai baka mamaki saboda yanda zaka san kururuwar shedan da yanda yake kida daga lokacin da wannan wayoyin na hannu suka zo suka fara yaduwa
akwai mutumin da sanda suka fara shigowa baya iya karanta bakin boko baya iya rubutawa amma yanzu ya iya karantawa ya iya rubutawa yana text akai amma har yanzu yana nan bai iya karatun alqurani ba suko abinda malamai suka ce duk mutumin da zai kullun a kullun ba zai karanta aya 30 ta alqurani ba to yana cikin rafkanuwa yana cikin rafkanannu duk wanda ba zai karanta aya 30 ta alqurani ba to yana cikin rafkanannun mutane kuma har ma malamai magabata kamar irin Sheikh Sa'idi suka ce su ne da shi ranar da za a ce wa qala rasul ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqurana mahjura to yana cikin wadannan mutanen da Allah zai ce manzo Allah zai ce ya ubangiji mutane na fa sun kaurecewa alqurani da kaga alqurani a gida an gyara shi an sa wani wani lokaci wai an ga dama har da wani faifai ake sawa alankaye shi wai sha zamanka ka huta ba ruwan sa baya bude shi ba ka bude ka kalli alqurani ba koda ka iya ka bude ka kalli alqurani ni'ima ce domin idan kana karanta alqurani in ka haddace alqurani amma Allah ya baka dama ka bude alqurani ka karanta sai ka kuma godewa Allah ka ce na godewa Allah da Allah ya bani ni'ima ta haddace alqurani kuma ya bar mun ni'imar ido na gashi ina budewa in kalle shi ina ganin bakakken alqurani wani abu ne ya kai ganin bakin alqurani zancan Allah kana kallon sa da idanka kana gani ga yanda aka daura wancan ga yanda wani abu akwai jin dadi a kwakwalwa idan yana yi akwai hutu a zuciya to wadansu malamai suka ce wadannan wallazina hum an ayatina ghafilun dinnan da Allah ya faɗa yana nufin wadanda suka rafkana daga barin ayoyin mu na alqur'ani ya zama ba ruwan su da su wasu suka ce a wadanda suka rafkana daga barin ayoyin da muka ce a lura da su suka zama ba ruwan su da su wasu malaman suka ce duk wadannan din sun hada baki daya amma kuma har da wadanda suka bijire daga barin hukuncin da muka zartar wato ya zama duniya suka zaba suka ce sun kware da ita amma lahira ba ruwan su da ita akwai irin wannan idan abu ya shafi addini ba ruwan sa sai ka ce a wannan ai abun ai malamai ya shafa ba abun da ya dame shi amma idan abun da ya shafi duniya ne to na wajen zaka ji bayani zaka ji ma'lumat duk komai ya sani wannan full details sai baka ne yanda akai kaza da akai kaza lokaci kaza akai shirin memban za a duniya zaka bar shi saboda haka yana da kyau mu ƙara kokari mu dage ba maganar latti a wajen koyon alqur'ani in baka iya baki ba baka iya tayarwa ba ka je a rika karantawa kana bi kana fada kana bi kana fada dan ka alqur'ani ya kai karar ka gobe addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ki Allahumma ja'al alqur'ana hujjatan lana wala yakunu hujjatan alaina Allah ka sanya alqur'ani ya zama hujja gare mu kare ya zama hujja akan mu Allahumma ja'alhu shafi'an lana wala yakunu shakiyan bina ka sanya shi ya zama mai ceto gare mu kar ya zama mai kai karar mu ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake faɗa a hadisin Abu Umama yana magana yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ikra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi zai zo ranar tashi alkiyama yana mai ceto ga mutanansa ikra'uz zahrawaini al-baqara wa surati ali imran fa innahuma ta'tiyani yawm al-qiyamati ka annahuma gamamatani aw qala ghayayatani aw ka annahuma firqani min tayrin sawaf tuhajjani an sahibihima yawm al-qiyamah za su zo ranar tashin alkiyama kai ka ce gizagizai ne koko kamar garken tsuntsu wanda yayi layi suna tsayawa gaban Allah suna cewa ya Allah wannan fa yana karanta mu ku karanta bakara da ali imrana in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda su ne masu haske az-zahrawayn saboda haka alqur'ani ba a yin nesa da shi to malamai suka ce wallazina hum an ayatina ghafilun dinnan an ce wai wadanda suka ce sun rafkana daga barin alqur'ani saboda haka ƴan uwa ina kira gare mu akan mu ƙara dagewa da karatun alqur'ani kar ya zama sai cikin ramadan kadai mutun yake karanta alqur'ani daga shekara sai shekara ganawarka da Allah madaukin sarki ku gizancan Allah yanzu idan kana neman budurwa ko bazawara ka shekara ku yi magana da ita ba baka kira ta a waya ba bata kira ka ba
baka mata text ba bata ansa ba ku yi chat ta WhatsApp ba kai ba kuma kace kana son ta shekara guda to sai Allah ka shekara guda baka bude ka ji labarin sa ba ka karanta hirarsa ba sannan kace kana son Allah in kunta tas'amu hubbi falima hajarta kitabi amma ta'ammalta ma fihi min ladhizi khitabi baka bi ne ka gane daddadan zancen nan idan ka karanta mana ka duba ka gani yanda Allah ubangiji yake yi to wallazina hum an ayatina ghafilun a wadanda suka zama rafkananu a cikin ayoyin mu ulaika ma'wahum an-nar bima kanu yaksubun to kaji ko sai ce ulaika wadannan ma'wahum an-nar wuta ce ta zama makomarsu bima kanu yaksubun saboda abin da suka kasance sun tsorurta sun aikata Allah ya kiyaye mu daga wuta mu sauri mu je waccan innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im na'am karasa da'wahum fiha subhanaka allahum wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'wahum 'anil hamdulillahi rabbil alamin yawwa to kaga nan ya fida dun kwanciya innal ladhina amanu wa 'amilus salihati kasani cewa wadannan mutanen da suka imani wa 'amilus salihati suka aikata aiki nagari yahdihim rabbuhum ubangijin su yana shiryar da su bi imanihim da imanin nan nasu tajrimin tatihimul anharu akwai koramu da suke kwarenya a karkashin su fi jannatin na'im a cikin aljanna ta ni'ima da'awahum addu'ar su fiha a cikin aljanna ita ce subhanakallahum tsarki ya tabbata gare ka ya ubangijinmu wa tahiyyatuhum gaisuwar su kuma a cikin aljanna fiha a cikin ta salam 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 la yasma'una fiha لغوا ولا تاثيما الا قيلا سلاما سلاما لا يسمعون فيها لغوا الا سلاما ولهم رزقهم فيها بكره وعشيا تحيتهم يوم يلقونه سلام سلام قولا من رب الرحيم saboda haka wannan aya tana da dadin kwana eh saboda haka tajrimin jatin anaru fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanakallahum wa tahiyyatuhum fiha salam gaisuwar su kuma shine salam wa akhiru da'awahum karshen addu'ar su kuma alhamdulillahi rabbil alamin to shine sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin gobe in mun zo zamu bi tafasil na fasarata insha Allah ta'ala alhamdulillah alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah ma sha Allah la quwwata illa billah اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا باسماءنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريدا الا شفيته ولا فقيرا الا اغنيته ولا طالبا الا علمته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك ريدا ولا نافيا سلام الا قضيتها يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله